Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Nobel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu domin hakan na iya ƙara daga martabar wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba mun tsaya ne inda muke baku labarin. Nan na kwashe labarin abin da ya faru na sanar musu. Su da kansu abin ya yi matuƙar ba su mamaki. Samira ta dube ni tare da faɗin to sai ki iya bakinki. Kada ki je ki faɗa a gaban wasu, a zo har gida a tafi da ke a ce sai kin ba da shaida. Azima ce ta dubi Mira ta ce wallahi kuwa domin na san yanzu ana can ana neman wanda ya aikata ko kuma wanda yake da masaniya a kai. Suna faɗin haka ni kuwa sai na yi tsuru-tsuru ina jin su, domin kuwa na san abin da suka faɗa gaskiya ne. Tabbas idan har ban yi shiru ba to haƙiƙa harshe na iya jefa ni a cikin halaka. Shiru na yi ina nazarin abin da suka faɗa. Bayan na gama yin nazari a kan maganarsu sai na dube su tare da faɗin a'a. Ni ma in ban da ku da mama babu wanda ya san da wannan maganar. Kuma in Allah ya so ya yarda ba zan ƙara faɗa wa kowa ba. Insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na iya bakina. Azima ta ce wallahi kuwa kada kina zaune haka kawai ki je ki jefa kanki cikin bala'i. Katse sanai da ku zo mu je in rage muku hanya mana ko ba gida za ku je yanzu ba. Mira ta ce a'a da muna so mu biya ta Amraj Sito domin siyan kayan kwalliya. Kayan kwalliya ta ne wallahi sun ƙare. Shi ne na ga tunda na ɗan sami kuɗi, to ya kamata in je in siya tun kafin su ƙare kwata-kwata. Na yi murmushi na ce mata, kawai dai ki ce kin sami wani garan kin wanke shi kuɗin cosmetic. Sake duban Mira na yi a karo na biyu na ce mata, gaskiya ya kamata ki gyara halin ki Mira, domin duniya 'yar akuya ce kuma mai ido ɗaya ce a tsakarka. Mira ki sani cewa duniya ɗanta ƙwaya ɗaya ne kuma ya ɓata ɗanta take nema. Wannan dalilin ne sa za ki ga duniya sai ta ɗauki mutum, sai ta kai shi can sama daidai saitin tsakiyar idonta ƙwaya ɗaya, sai ta ga ashe ba ɗanta ba ne. Daga bisani sai ta sake shi sai ya faɗo ƙasa wanwar. Idan duniya ta fyaɗa mutum da ƙasa sai ki ga har sai ya fita daga hayyacinsa. Zima ce ta dube ni tare da faɗin ke malama, mu fa ba cikakkun Hausawa ba ne. In za ki mana magana gwara ki mana bayani ta hanyar da za mu gane. Na yi murmushi na ce mata, abin da kalamaina suke nufi shi ne, a duk lokacin da duniya ta ɗaure wa mutum gindi yake sharafinsa ko yake cin karensa babu babbaka. To haƙiƙa idan har yana haka ba tare da ya yi taka tsantsan ba, wata rana sai ya yi da na sanin faruwar hakan. Zima ta ce, "Oke, uwa, na fahimce ki kuma na fuskanci batunki. Shi yasa har kullum nima nake mata faɗa akan wannan halayyar da take yi. Na sha yi mata magana akan maganar bin mazan da take yi, amma kullum sai ta yi kunnen uwar shegu da ni. Amfanin zaman tare dai ina ganin shine ka faɗa wa mutum gaskiya, komai ɗacinta kuma komai daɗinta." Mira ta ja wani ɗan ƙaramin tsaki tare da faɗin kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ni dai wankana nake yi. Na gani ma dai na yi islamiyar nan daidai gwargwado, bayan haka kuma na ga aikowa kabarinsa daban, komai kuma lokaci ne. Na san zan bari kafin lokaci ya ƙure min. Da wannan firar muka yi fakin a bakin ƙofar Amraj Sito. Na buɗe mana dukkanin ƙofofin domin kowa ya samu damar fita. Muka fito na rufe motata. Muka shiga cikin sito ɗin domin zaɓar abin da muke so.
Bayan Mira ta zaɓi dukkanin abin da take so, sai na ce nima mu je wajen drinks domin in zaɓi abin da nake so. Ko da na shiga ina dubawa kwatsam sai muka yi karo da wannan matashin da ya kisan kan nan na jiya a gabana. Abin ya yi matuƙar ɗaure mani kai sannan kuma ya bani mamaki game da tsoro. Babban abin da ya ɗaure mani kai shine yadda na gan shi tare da wata yarinya wadda ba ta da maraba da karuwa. Ta sanya kaya a jikinta, matsatsu ne kayan sosai sannan kuma masu shara-shara. Suna nuna asalin tsiraicin jikinta. Sannan kuma kan wannan yarinya ya sha attachment da wani gashi ruwan ƙasa, ma'ana dai shigen kalar gashin doki. Babban abin al'ajabi wannan yarinya musulma ce, amma dai kai idan ka ganta za ka rantse da Allah ba ta taɓa kallon gabas ba, kai zama ka iya cewa ba ta san Allah ba. Bare ma a yi maganar ta bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Amma wani abin mamaki sai na ga goshinta ɗauke da tabo irin na sallah. Na tsira masa ido na kalle shi sosai, shi ma dai kallo na ɗin yayi. Yayi kamar zai yi magana amma sai basar ya wuce abinsa. Na kai dubana ya zuwa kwandon sayayyarsu. Mafi akasarin abin da yake cikin wannan kwando gaba ɗaya mafi yawan ta giya ce. Wannan ne ya tabbatar min da cewa su dukansu mashaya ne. Bayan wucewarsu ne Mira ta juyo take kallon matashin. Ta ci gaba da magana tana faɗin, kai, amma gaskiya gayan can ya haɗu. Komai ya haɗa a tattare da shi, ga kuɗi ga kuma kyau. Ni dai ina jin Mira tana ta surutai amma ban ko tanka mata ba. Da dai har na yi yunƙurin in gaya musu cewa ai shi ne matashin da ya kisa nan jiya a gabana. Sai kuma wata zuciyar ta ce rufa wa kanki asiri. Tunda dai har kika yi sa'a kima bai kashe ki ba ya kyale ki. Kada ki je wajen surutunki ki janwo kanki wani sabon bala'i. Ki zo kina furtawa kanki cewa da kin sani da baki ba. Wannan dalili ne ya sa ni na shiru na fasa gaya musu komai. Bayan mun ɗauki dukkanin abin da muke so, sai muka ƙarasa gurin kashiya, wato gurin da ake biyan kuɗi. Ko da muka je shi ma a gurin muka tadda shi. A gurin muka tadda su shi da wannan wadda na gansu tare, wato karuwarsa, kamar yadda na bata suna. ATM ɗinsa ya fitar ya miƙa wa mai karɓar kuɗi. Tare da gaya masa gashi ka cire kuɗinka, ka haɗa har da na waɗannan yaran ka cire gaba ɗaya. Tabdijan, lallai wannan mutumin ya raina mana hankali, suwaye ma yaran nasa. Na tambayi kaina da kaina a cikin zuciyata. Zima da Amira suka washe baki suna ta faman dariya. Ni kuwa na haɗe rai na haɗa fuska tamkar wadda aka aikowa da saƙon mutuwa. Na dubi mai karɓar kuɗin tare da faɗin malam. Ni karka cire da nawa, ina da kuɗin da zan biya. Mira ta dube ni ta ce haba zanno ba. Ta yaya mutum zai miki alkhairi kuma ki zo kina banƙarewa? Mu ma ai muna da kuɗin da za mu biya. Amma tunda alkhairi ya yi mana ai ya kamata ki gode masa. Menene amfanin ki nuna abin da ya miki baki gode ba? Hakan da kika yi masa san bai dace ba. Mu ma muna da kuɗin ba mu ce a'a ba don komai ba saboda shi ya ga dama ce zai biya mana. Ni kaina ɗin ban san na yi wannan furucin ba saboda abin da na faɗa ne a cikin zuciyata ya fito fili kowa ya ji. Na so faɗar hakan ne a fili amma na kasa saboda gudun abin da zai biyo baya. Amma sai gashi furucin ya fito fili, na shiga uku. Ni kuwa tunanin me nake yi haka har na fitar da maganar da take zuciyata ba tare da na sani ba. Haɗa ido muka yi da shi ƙurr muna kallon juna. Sauri na yi na kauda idanuna saboda tsananin kurjinin da ya mani. Ita kuwa waccan karuwar tasa sai faman shishige masa take tana ta famar mannuwa da jikinsa. Shi kuwa ko kunya babu a gaban mutane, babu abin da ya dame shi. Ko kunyar mutane baya ji.
Gaba ɗaya cikin wani ƙanƙanin lokaci na ji duk na tsane su, gaba ɗayan samani haushinsu nake ji. Bayan an sallame mu muka fito daga cikin wannan sito, gurin motar mu muka nufa kai tsaye inda muka zo muka buɗe motar. Muka shiga cikin motar, shi ma motar sai je ya shiga amma wata motar ce daban, ba wadda ya hau jiya ba ce. Motar yau ma Mercedes ce samfurin Benz, baƙa ce wulik, kowane gilashi da yake jikin motar haka shi ma yake baƙi. Babu ta inda za ka iya ganin wanda yake cikin motar. Gaskiya motar tasa ta matuƙar haɗuwa sosai, mota ce mai matsanancin kyau. Mira ta sake binsa da kallo tare da faɗin, gaskiya gayen nan ya haɗu, wallahi gayen nan ya yi min, ta ko ina. Da kin ga wannan gayen kin san yana hutawa. Azima ta ce ke dai Amira kin faye kulafici da yawa wallahi. Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? Amira ta ce mata samun irin waɗannan mazajen yana da matuƙar wahala ne. Ke ce ba ki gane ba, ga kyau ga kuɗi kuma ga aji. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan ya sha ruwa lafiya. Wannan shiri za mu ke kawo muku shi ne duk bayan kwana 2. Sannan kuma abin da yasa za ku ji ni ne kaɗai, abin ya biyo baya ne sakamakon yanayin zaman gida da ake ciki. Sauran abokan aikina wanda za ku ji mu tare da su a cikin wannan shirin kamar irin Sa'abba Alhassan, Sa'iha Salisu Sharaɗa da kuma Hauwa Warure. Yanayin zaman gida ne yasa ba za ku sami jin su ba, sai dai duk lokacin da gari ya satil, insha Allahu shirin zai dawo muku normal kamar yadda muka saba yi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a kan lokaci. Mun gode.